haka ake yi. Ba a kyale 'yan bidi'a ba. A nan Najeriya ne na ga 'yan iska suna yi wa 'yan bidi'a sanyi-sanyi. 'Yan bidi'a zindiƙai masu faɗa da maganar annabi ba a rage musu ko misƙala zarrati. Amma akwai jahilan musulmi, ku rinka bambancewa. Jahilan musulmi su ake tausasawa su fahimta, amma zindiki ɗan bid'a ya yanke shawarar sunna ɓata ce, yana cin mutuncin sunna da ahli sunna, ba a yi mai ladabi, kaushin harshe ake wa ɗan iska. Amma nan sai a ce to ai sirikin malaminmu ne, ai kakan shi ta ba mu masallaci. Duk da haka aka hallaka, duk da haka aka hallaka. Kuda wajen kwaɗayi yake fadawa wanda yake fadawa. Saboda haka ku kiyaye.